kai neman ka nake. ina jinka Abin da ya bani mamaki an ce da karuwa ga mai wa'azi tace abin da yake bani mamaki da kai ina jinka na ga kai ma ba adalin mutum bane. wannan a'a da wata daban kuma an ce Allah ne wata ba ma kai kuma an ce da karuwa ga mai wa'azi yanzu kai yanzu na ji ka daɗe kana zage-zage akan baya maka adalci a ƙasar nan. kwarai kuwa ko za a hana ni A ba wanda zai hana ka. to bari in gaya maka ƙasar nan addu'a nake ta zo hannuna kullum wurdi nake kaga tarbibi nake yawo da shi Allah alquran kaga tarbuna na dai in na daya gaji in sa daya Allah billahi allazi la ilaha illa huwa kullum ya musa bakin mu ya Allah ka ba mu ƙasar nan kai abin da ni nake so da kai yanzu ka samu ƙasar nan wani irin kuɗi zaka yi ba. kai kuma kaga abokina ne kai wallahi farko jaki zan sai ma Allah alquran jaki zan sai ma kai bari ka ji ni fa na huba alquran ba har dadi kuke ji ba Allah alquran dadi kuke ji Allah kai albirinka ai ka warke wai yanzu misali yanzu ka samu ƙasar nan za ka kwaye kuɗin ƙasar nan. kai yaro ka taɓa tsuniyar dodo albirinka farkon bajas ina billahi da la ilaha illa huwa miliyan biyu zan ɗaya Allah alquran ta fi suwizila ku ta kuka ina suwizila a buga mu waya ce ina zuwa zan dawo daga suwizila sai koma Morocco Allah alquran yake ji kyalam inda ka san waya sai ka ji na koma Addis Ababa Allah kai yawa fa zan karai zan fa to talakan ƙasa ya zaka da su a'a ni kuma da ni me da nake cin ubana kun taimaka min ba abokina ne kai ba to man fetur ya zaka da man fetur kasan nan billahi allazi la ilaha illa man fetur albirinka goro he ya fi baro tsada Allah alquran ya fi baro tsada ruwan sha fa ruwan sha zan sa alƙaba ku kofi daidai da safe da yamma ba ku kofi daidai dan kuka sha ruwa muku yawa za ku iya zagi na ai saboda kai dan Najeriya ai mabiyaci ne kai ai wannan dariya da nake ai to zai muku ai ke tace Allah alquran ke tace yanzu to misali kai in ka samu gwamnatin kasar nan zaka bari ai aure da wuri kwa aure me aure aure kai aure me zaka tattabara zaka auren tattabara ko nabi auren mace da mace a mace da namiji kai billahi la ilaha illa narki kasar nan aure ko dai mai kuɗi Allah alquran dai wanda yake gidan gwamnati kace kai kawai kowa ai ba ta kara suke Allah ai za ga auren yake ba wuya an rabu Allah kai kuma an ce da an ne wata ba ma yake wata daban gaskiya dai in dai haka ne ka samu kasar nan kai dai mu gudu hijira yaro addu'a nake kasar nan ta zo kai kasar nan dai ka rike ta a zuci ko kai bulu Allah alquran dai kai bulu Allah alquran dai kai bulu ai amma ni na hango zan rike kasar Allah kai mafarki kenan ne an mafarki ne ruhani na yace yaro ai in ka rike kasar nan za ka yi adalci nake zan adalci amma bulun amma ka san adalcin da zan ai ka sa kula Allah alquran ka sa kula ka ce mu wannan shugaban ma adalci mu kike mana billahi allazi dadi kukan dadi kuke ni bare kuka dawo kamun shinkafa ya gwamnati ba yanzu kana jin labarin ta ma ni ina hau ai ba ka ji labarin ta ba ka ji an ce ai shugaba Bill Clinton ya yi hodar ta tana America wallahi dai ka ji labarin ta America ko ka ganta a waya ya din ka ce dinki yanzu mutum ya daina bari ka ji ba yi ruma raya ba alquran ya gagare ka in ka samu kasan nan irin ka bara wannan yadin da kuke sa na 100 na yadi 150 alquran ya gagare ka to bana adda ka samu kasan nan kullu wallahi kafa uku Allah ubangiji ya saka ka same ta amin malam Allah amsa Allah ya saka ka same ta amin malam Allah amsa dan na same ta ko da maukaci nake magana ne kai dakata ina zaka to ina adda Allah ya saka ka samu kada ina zaka ka san waye ni baka san na ci kai ba